Kaftan Rangila. Daga tashar Ahmad GDK TV. Rangila, ka ga yarinyar da na nema ma. Kai, wannan yarinya ce shakaf. Kenan ba za ka aure ta ba saboda ta yi yarinya? A zan je da ita ai. Ku ɗauke ta ku tafi. A haba ba bukatar haka ai, zauna kawai. Kenan ba ta yi ma ba? Yarinyar ta yi. To me kace son faɗa mata? Dan naga kamar akwai magana a bakinka. Gaskiya kin burge ne. Za ki iya magana da ni a keɓance idan kina son haka. Gaskiya ko me za ka faɗa mata sai dai ka faɗa mata a gabanmu. Ko? To ai ni ne angon, ina so mu yi aure. To Babji, kawu faɗa wa Babji abin da Rangila ya yi. Jirin kuwa yayi? Benen hawa na goma ya hau. Da Rangila da kawu da kanwarka sun ce sai sun kashe ka. Wallah Allah ka taimake mu Allah.